Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon akwai wani dan abu da zan ƙara yin bayanin sa zuwa kan Adsvera, so wanda maybe so kafin last wadancan videos din da ne so babu shi. So yanzu nan bara mu je kai tsaye. So misali already bayan ka zo wajen login din account ɗinka gani, so kai login na account ɗinka, ka sa username ko kuma ka sa email da password, kai login. So firstly za ga ya ce maka nan wajen announcement. So anan za ga an maka announcement, za ga wannan abin ya fito maka. So wasu har yanzu ba su san yadda za su cire wannan abin ba. So bacin ya kawo maka wannan abin kamar yadda kuke gani haka, ka haɗe hannunka guda biyu misali ka haka ka dan matse shi, kun fahimta? Bara ku ga yadda ka matse shi, kun ga ya dan koma dan karami, kun gane, kun ga koma karami. So sai nan wajen ga nan wajen dan cancel za ku gani ya fito a nan gefe, ko ka janyo da hannunka gefe ko kuma ka matse shi haka. So wannan cancel din gashi nan, wannan cancel din, so shi za ku taba. So kana taba shi so zai bar wajen, kun gane, kun gani. So za ga ya kai ka cikin account ɗinka. So kuma dai nawa ne. So already yanzu nan misali nan kun ga wannan yana dollar ne. So na koyar da yadda ake canza shi koma naira. So gashi nan yadda kawai za ka yi, gashi nan wajen. So za mu taba shi, so kawai sai mu taba na ƙasa NGN naira, so Nigerian naira kenan. So kawai zai koma mana automatic. So duk sanda kai wani abu so ko ka canza za ku ga ya ƙara nuno maka. So kawai sai ka ja gefe, kun gane. So gashi nan cancel. So shikenan announcement ne ake yi maka. So ko wani sako ne za a iya bayarwa ta nan. So kun gani yanzu ya koma naira, kun fahimta? So sai kuma yadda misali akwai waɗanda suke ce min like ko WhatsApp ɗinsu ya lalace, so ko an kulle shi ko wani abu makamancin haka. So kuma ba san yadda za su yi su samu wannan link ɗin ba. So abin da za ka yi shine bacin kayi login na account ɗinka. So daga nan wajen kowace kalar browser ce da kai, so ko irin waɗannan abubuwan a nan naka ba a sama yake ba, su taka a ƙasa take, ko ma dai a ina ne ka yi ƙoƙari ka lalubo. Za ka iya ganin 3 dot kamar wannan, za ka iya kuma ganin 3 line irin wannan. So sai ka shiga. So yanzu mu za mu taɓa wannan 3 dot na sama, kun gani. Bari in zagaye shi daidai za ku fahimta sosai. Wannan 3 dot ɗin kun gan su, so su za mu taɓa. Za ka sauke shi ne akan wayarka kamar application, kun gani, kamar application za ka sauke shi. So za ga ya nuna maka rubututtuka kamar haka. So ga sunan za ga new tab, waye history, delete, waye da sauransu. So abin da za ka yi shine sai ka dan janyo ƙasa, ka yi ƙoƙari ka janyo ƙasa, ka lalubo inda ka sa nan add to home screen, kun gani, kun gan shi add to home screen din nan, wannan din nan ka kalli rubutun sosai, ka lalubo shi a browser ɗinka. So koma ina ki ka je ka nemo shi. So kowace browser tana da shi, kun fahimta? Add to home screen. So kawai sai ka taba kan rubutun. So yanzu ni ma bari gashi na taba. So kun gani, so kun gani zai ce maka, zai nuna maka. So zaka iya canza mai suna ko wani abu makamanci haka. Yanzu misali bari zan iya goge. So zaka iya sa shi normal. So normal sunansa. Yanzu misali bari, so zaka iya sa sunan ka ma. So kuma menene zaka iya sa, misali bari in sa Coach Abdul. So kun ga na sa suna gashi nan Coach Abdul misali. So sai kawai ka taba nan wajen. So gashi nan inda aka ce add din nan. So kana taba shi zai koma kan dashboard ɗinka. Yanzu misali bara in fito kafin in wannan nesa. So in muka je nan ƙarshe, so za ku ga kun ga abun mu na ƙarshe. So za mu gan shi ya zo nan wajen. So yanzu bara mu koma. So kawai zan taba add, kun gani, zan taba wannan add din. So kana taba shi ya kuma kamar application, kun gani bai nuna wa komai ba. So yanzu misali bara mu fita, kun gan shi, kun gani kamar yadda na gaya muku. So za gan shi ya koma maka kamar application, kun gani ga sunan sa nan, kun gani dama na sa Coach Abdul. So kowane suna zaka iya sa, ko ka sa Adsvera ko ka sa sunan ka yadda zaka fahimta sosai da sosai. So kawai duk sanda ka tashi login account ɗinka. Yanzu misali bari in yi minimize din browser dina. So kawai kana zuwa, ba sai ka shiga WhatsApp ka shiga link da sauransu ba. So ngani, so kawai zaka taba kawai wannan din ne kawai nan. Yanzu misali bari in shiga. So kai tsaye kawai zai kai ka. So zai tafi, ngani. So bara, so kun gani. So
zai iya baka dama kai login fahimta. So sai kai login din account ɗinka kun gane. So yanzu da yake bamu dade da shiga ba so shi yasa. Sannan kuma sai yawa wannan abun, so duk sanda ka zo ka ga wannan abun so ad ne kun fahimta, so talla ne. So kawai sai ka taba kansa haka, in ka taba sai kai back kun gane, kawai sai kai back so zai tafi, sai kawai kai cancel so shikenan kun gane. So kuma already always yadda ake aiki a Adsvera, so gashi nan zaka shiga ka taba shi, so ga nan add tab, so sai ka shiga gane. So bara mu ya shiga offline. So gane. So ko irin wannan tallan ka gani shi ma, so kawai zaka taba kansa ne, so kawai kai back gane. So kawai sai mu koma, so already gani. So duk wani abu da ka shiga ka fito zo zai nuna maka wannan, so announcement ne kamar yadda na gaya muku. So already so zai kaka nan, so kawai sai ka taba perform, so ko so misali kenan, so sai ka taba perform sai ka je. So in gana an ce maka kai join group ne, so ga abin da aka samu nan, so kawai kana yi sai ka tawo ka taba claim reward, so shikenan. So shine dai kawai. So sannan kuma duk wani idan wani abu ya kama, so na wani bidiyo ko na abu makamancin haka, so insha Allah zan ci gaba da yi muku shi. So wanda ya danganci Adsvera, so please kai kokari kai subscribe na channel din nan, so kai liking kai comment na bidiyon, so inda dama kai sharing so wasu domin su masu amfana. So saboda musamman ma akan lalacewa WhatsApp da sauransu, wani dole sai ta link yake cewa zai shiga kun gane. So sannan kuma dan karin abu daya, misali yanzu bari in goge nan, ko da misali baka da wai link ko wani abu makamancin haka, normal wayarka misali ga wayata ko, so zaka iya shiga browser ɗinka, misali kana amfani da Chrome ko kuma misali wace browser ce, misali kana amfani da Opera. So bara mu shiga Opera mu ga, so bara ta bude mana. So kun ga kawai nan zaka iya zuwa wajen search bar din nan, kawai ka sa misali, kawai ka sa Adsvera kun gani Adsvera misali Adsvera. So kun ga ya fara nuna mun Adsvera platform, so amma ba haka zaka sa ba, kawai sai ka sa Adsvera dot misali bare wannan kun gani Adsvera.ng. kun ga kawai abinda na sa, kawai sai ka taba alamar searching, so ko ka je Google ko ka je Chrome browser din ko ka je wani abu, kun gani ya kai ni website din kun bayyana. So ba wai lalle sai ka ce like dole sai ta link zaka shiga ba, so no, kawai Chrome browser ta ma kun gani. So kawai ka je kai login na abinka, so shine. Sannan kuma nan ma already na ce muku, so kun ga shi ma nan ga 3 dots din nan sun fito kun gani. So ko in ka taba, so zai baka dama. So yanzu misali anan bara ga send to follow, sai bara mu Allah da shi. So kun ga yanzu misali shi ma anan, so ga nan wajen inda aka ce add to, so kawai sai ka taba shi kun gani. So gashi nan, so kowace browser za ta baka dama, so ko ma wani website ne inda kana amfani da website ko wani abu wancan ka zaka iya adding ɗinsa. So ba lalle sai Adsvera ba kun gane. So wannan ilimi ne for free na baku, so kun gane. So kawai sai ka taba home, so zai baka dama kun gani. So shi ma zaka yi sa suna, so shikenan kawai kai adding kun gane. Misali bara an yi adding let's say Adsvera dashboard, so Adsvera dashboard, so kawai sai ka taba add. So kamar yadda dai muka yi a Chrome, so gani. So shi ma ya adding misali, so bara mu fita, so za ku ga shi ma bara mu yanzu. So ban yi login da wannan ina ba yake da suna da Gmail, so ina amfani da Chrome kawai. So kawai shi ma an kai, so normal za ga yi. So wannan da shine. So kada a manta ku yi subscribe, ku yi liking, ku yi comment. So saboda bacin kai subscribe, so sai ka taba wannan alamar kararrawa din, so sai ka taba all. So saboda koda wani bidiyon ya kama, so ba dole sai ka bi ta link ba, so automatically YouTube za su sanar da kai, so an dora bidiyo a wannan channel din. So please ku yi kokari ku yi subscribe, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing. So wannan shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a baki daya. So a ci gaba da
dagiya.